Assalamu alaikum. Sai kin rage cin daɗi sosai. Sai ka rage cin daɗi sosai. Sai ka rage cin abu mai zaƙi. Sai ka rage cin abu mai maiƙo. Sai kin rage cin romo sannan za ki samu raguwa ta ƙiba da tumbi. Masu magana kan rage tumbi, rage ƙiba, abubuwan da kuke amfani da shi na ci kashi 10, kashi 8 abubuwan da kuke ci shi yake sabbaba muku tumbi da kuma ƙiba. To sai an rage su. Shi yasa idan ba a rage su ba kana shan maganin slimming, na sha maganin kaza na rage ƙiba na rage tumbi, ba abin da zai yi. So sababin shine waɗannan abubuwa da kuke amfanuwa da su, su donut, cincin, shawarma, ice cream, yogurt, wane dukkan waɗannan kayayyaki suna ɗaya daga cikin abin da suke tattaruwa su tara maka kitse, su tara maki kitse a jiki. Yayin da aka ce kitse ya fara shiga cikin jikinki ko ya fara tasiri a jikinka, to dole ne a ga cikinka yana turutsu kamar mai ciki. Ke kuma haka ke ma ga ki ba ciki gare ki ba, sai a ga kamar cikin wata 9 ki ta ƙiba. To magana ta gaskiya shine sai kun rage ciye-ciyen waɗannan abubuwa, kun inganta jikinku da itatuwa da ganyayyaki da sauyoyi na magani. To shine fa za ka samu kuzari, za ki samu kuzari. Amma da zarar an bar wannan, an kama kwankwaɗar romo da lagwada da ragadada, to an dingi samun ƙiba da tumbi kenan. Idan kana amfani da tsamiya ko kina amfani da tsamiya, amma da sharaɗin kin bi wancan shawara da muka bada, ka bi wancan shawara da muka bada na rage ƙiba, to shine fa idan kai amfani da wannan abin da za mu faɗa ya amfane ka a cikin jikinka. Tsamiya wadda kuka sani, wadda ake kunu da ita, ana ɗibarta kamar ƙwara 2 zuwa 3 a dafa ta. Bacin an dafa ta sai a sa zuma cokali 3. Za ka sha shi kafin ka ci abinci, za ki sha shi kafin ki ci abinci. Ki sati 2, kwana 14 kina wannan. In Allah ya yarda, duk inda wani kitse da wani maiƙo ya tattaru ya sa maka kaurin wuya ko kaurin damatsa ko kuma timbi ya maka torotso ko ya miki torotso, to ki jaraba wannan. In Allah da zai wanke wannan kitsen, zai wanke wannan wato maiƙo da ya yi maki katutu a cikin jikinki, ki zama mai nauyi, ka zama mai nauyi, kai ta nishi, tafiya nan da nan kana ta nishi. Ko da Allah ya sauke abin gudu ne ya faru, nan da nan rabin kilomita sai ka ga mutum yana ta haki kamar zai mutu. Wannan shine shawara. Allah ya ba ku ikon ragewa domin a yi amfani da magani kuma ya ba da nasara.